Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin ƙai. Masu sauraro, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo ɗin, za ku ga wani matashi wajen mai da martani ma wa'ansu alarammomi wanda aka gayyata wajen yi ma Tinubu addu'o'i da saukan Alƙur'ani dangance da ya zarce a mulkin Najeriya. To wannan abin shakka babu ya husatar da al'umma ƙwarai da gaske. Shi yasa har ya bayu aka samu wannan matashin wajen mai da martani ya zanto yana zagin Allah, yana zagin Alƙur'ani da abu makamancin haka. Shakka babu wannan matashin abin da ka yi ya zanto ridda ne, zagin Alƙur'ani ridda ne, domin a matsayinka na musulmi da matsayin shi na musulmi Alƙur'ani duka guda ɗaya ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala guda ɗaya ne, ba biyu bane ba uku bane. Saboda haka wallahi zagin Alƙur'ani ridda ne, ba ma wai zagin Ƙur'ani ba, tasgiri ma Alƙur'ani ka ce ɗan Ƙur'ani shi kan shi ya zama ridda. Saboda haka wajen maida ma mutum martani, ko da ran mutum ya ɓaci ya san kalan martanin da ya kamata ya mayar ma wanda zai mayar a lokacin da mutum ya yi wata ɓaramɓarama. Amma ka kai ga kana zagin Allah, kana zagin Ƙur'ani, wannan babban laifi ne, babban laifi ne. Laifi na farko, ka yi ridda, ka bar musulunci wallahi. Sannan abu na biyu, jininka ya halatta a shari'ar musulunci. Dukkan wanda ya zagi Allah kashe shi ake yi, haka wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashe shi ake yi. Saboda haka hukuncin kisa ne. Shi yasa Al-Qadi Iyad a cikin littafin shi Kitabun Shifa yake cewa wala khilaf yace babu saɓani fi katli man sabballa, yace babu saɓani a cikin kisan wanda ya zagi Allah. Ma'ana wanda ya zagi Allah babu saɓani a cikin kisan shi, kashe shi ake yi. Akwai aya wadda ta nuna ma la'anta ta biyo baya kuma kisa ya biyo baya, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mal'uni aina ma suqifu ukizu wa qutilu taqatila. Abin la'anta duk inda kuka same su, kuka samu nasarar rike su, to ku kashe su kashewa. La'anta din nan malama suka ce abin da ake nufi dukkan wanda ya zagi Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin mummunai musulmai, in an samu nasarar kama shi a kashe shi. Saboda haka hukuncinka hukunci ne na kisa. Duk mutumin da ya zagi Allah kashe shi ake yi. Kuma abu na biyu, sai ka zo ka ci mutuncin Ƙur'ani ka zage shi, ridda ne, fita ne daga cikin musulunci. Saboda haka idan kuna maida ma mutane martani, ku san irin martanin da ya kamata ku ce kun mayar ma mutane. Ba daidai bane wajen martani ku dinga zage wani abu daga cikin sha'air Allah. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa zalik wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Dukkan wanda yake girmama alamomi na bautar Allah, to ba da yin haka sai wanda ya kasance mai tsoron Allah. Duk zuciyar da take tsoron Allah ita take girmama duka ababen da ake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani karanta shi bautar Allah subhanahu wa ta'ala ne, sawa'un cikin sallah ne ko ba cikin sallah ba. To zagin Ƙur'ani nau'i ne na ridda. Sannan shi kuma wannan mutumin dama mun bai masa martani already. Wa'anda sun ka zo suna kamfe ɗin Bola Tinubu, kuna alarammomi, kun zanto shaidanu, kun zanto wanda ba ku san ciyan kanku ba.
ana haɗa baki da ku don a ba ku wata dauɗa ta duniya. Kun sai da incin ku, kun sai da duk girman da Allah subhanahu wata'ala ya baku akan wani abu kankani na duniya. Kun wulaƙantar da kanku, abinda ba a san shi ba ga maluman mu wanda suka gabata. Maluman tsangaya ba al'adar su bane su zo suna tallar ɗan takara irin yadda kuke yi. Haka maluman mu na zaure, wallahi kun ci amanar mu, kun ci amanar ɗaliban tsangaya, kun ci amanar ɗaliban zaure, kun ci amanar al'umman Najeriya. Duk kisan nan da ake ma mutane wulaƙanci, ake kisan su. Ka duba ka ga Tinubun nan fa, yanayin yadda bawan Allah nan yake wulaƙantar da al'umma, yake cin zarafin al'umma. Aikin hajjin nan ma da ake, ka duba sai da ya lullunka kuɗin aikin hajji, amma ya sauko da na kiristoci na Jerusalem wanda za su je su yi shirka, su je su husatar da Allah, shi sai ya sauke shi. Kwanan nan ya je coci aka sa mishi cross, aka makala mai kayan kafirci, kayan ridda, kayan shirka. In ka tsare shi, Tinubun nan na rantse da Allah, wallahi duk Qur'ani bai iya aya ko ɗaya ba. Gaba ɗaya a Qur'ani ba wata aya guda ɗaya wanda zai iya jawo maka ita mai kyau, wallahi babu. Haka a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu hadisi guda ɗaya wanda Tinubu zai iya jawo maka. Kuma a matsayin da kuke ya bar shi musulun, kuma bai sa ran shi ya iya ya koya ba, saboda ba musulunci ne ke gaban shi ba. Amma kullum matsiyatan malamai ga sunan wanda zaka gansu suna hitowa suna wa'azi, wanda suke hitowa suna yi kamfe ɗin wannan wawa da wawayen cikin musufaha, wanda suke yaban wannan mutumin, suke siya koma. Na rantse maka da Allah, ba dan arewa suke yi ba, wallahi summa tallahi ba dan al'umma arewa suke yi ba, dan karan kansu ne suke yi da abin da za a ba su. Kuna matsayin ku na malamai, kuna taimaka ma tsinannu wulaƙantattu, suna samun mulki, suna murƙushe al'umma, suna kisa al'umma, suna wulaƙanta su, babu damuwarku. Kuma an yi magana ku dinga ku nuna ku ahlul Qur'ani ne, ku araramomi ne. Wallahi aikin banza kuke, da hadda ku da jakin da ya ɗauko kaya bai san abin da ya ɗauko ba, ku aka jibga mai kayan littattafai yake tafiya bai san darajar su ba. In ya samu kwata ma zai iya tutsewa tsar da ku. Kun zanto ka masalil himari yahmilu asfaran, kamar jaki ne. Wallahi haka suke, da kasan jakuna ne. Jaki yanzu in ka ɗora bai kaya bai amfani, bai san ya ɗauko ba, ko da zinari ne kallar ka mai, ko ma kayan littattafai, ba damuwar shi bane. Cikin da ta samu zai iya tutse ya watsar da su, zai iya watsar da zinari a ƙasa ya koma ana cin kashi. Wallahi wa'annan mutanen kun siffanta da wannan aya kamar tsanin imani ya hadu da asfara. Ku zo kawai ana ba ku ‘yan kuɗi ƙanƙani, kun sai da incinku, kun sai da mutuncinku, kun sai da mutuncin karatunku, kun wulaƙantar da kanku. Ku yadda har ku yi kyamara kuna yi matsinalle addu'a. Wallahi addu'an nan taku ba Allah ba zai karɓe ta ba, insha Allah. Wallahi qul makar sayyi'u wallahi bi ahlihi. Duka makircin mai makirci ba zai sauka akan kowa ba, sai ga wanda suka kitsa shi. Ana karanta alƙur'ani yana ƙara ma mutum imani, karanta alƙur'ani yana ƙara ma mutum yaƙini, karanta alƙur'ani yana ƙara sa mutum ya zanto salihin bawa. Amma ku duk abin da alƙur'ani ake karatun shi ake samun shi, wallahi ba ku same shi ba. Shi yasa na Aisha Allah ƙara yadda akan ta tace, ta ruwaito mana wani hadisi. Wannan hadisi ko da yake ba ma na Aisha bane, wannan hadisin na abin nan ne, na Hammad ne bin Najih, wanda yake Jundidi yake cewa mun zanto yara ne matasa ƙanana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana koyar da mu imani gabanin ya koyar da mu alƙur'ani. Yace lokacin da manzon Allah ya zanto yana karantar da mu alƙur'ani, yace sai ƙur'ani ya ƙara mana imani. To kaga kenan ana karanta Qur'ani yana ƙara maka imani. In kaga kana karanta alƙur'ani kana zantuwa wulaƙantacce, kana zantuwa ɗan iska, to ɗayan biyu ne. Shi yasa ake cewa rubba
qari'il qur'an wal qur'an yal'anuhu. Da yawa zaka samu wanda yake karanta alqur'ani ma la'anta shi yake. Qur'anin ma la'anta shi yake, kana karanta alqur'ani yana tsine maka albarka, kana ƙara zama tambadaddi makwafin ka samu lada. Saboda haka wallahi ku dawo hayyacinku, ku saki wa'annan azzaliman, domin kuna ƙara taimaka musu don su yi zalunci al'umma. Kuma Allah ya hana ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku yi taimako akan aikin zunubi ko na ta'addanci. In kun ka zaɓi wannan mutum, wallahi kun yi taimako akan ta'addanci da aiki kuma na laifi na zunubi. Saboda haka wallahi ya mutanen tsangaya, muna ainihin gaya muku gaskiya, wa'annan mutanen nan wallahi ku yi tur da halinsu, ba kwa cikin wannan halin nasu, ba ma ciki, mun barranta da irin wannan mugayen ɗabi'u, ba mu same su a wajen malaman mu ba, tsakanin na tsangaya da na zaure. Wannan mummunar ɗabi'a ce wanda sun kaje suka koye ta can. Kun san za a cutatar da mutane, za a cutatar da arewa, za a wulaƙantar da arewa, kun sani sarai, kuma kuke goya ma irin wa'annan miyagun shugabanni baya don su zo su ci gaba da asabtar da al'umma. Kun zanto ulama'u su'i, munanan malamai mana. Yanzu gashi ta dalilin wannan abin da ka ja, gashi har ana zagin Allah, ana zagin Qur'ani. Yanzu wace riba ka ci? Ka ji wannan yaron ya komo yana zagin Qur'ani, yana zagin Allah. Wallahi Allah ya isa mu, ba mu yahiye muku ba. Wannan bawan Allah gashi yayi ka jawo abin da ya tura mana bakin ciki a cikin zuciyarmu. Ya umhani irin wannan shege ɗabi'a. Dole sai an yi muku bidiyo ne ma? In ma kun je addu'an ne ba kwa so ku yi, dole sai kun yi riya ne. Wani za ku karanta Qur'ani sau 1000 kaza, ku je ku karanta sau miliyan ma mana, ina ruwan mu? Tunda ba dan Allah kun kai ba, kun yi aikin banza, gwargwadon karatunku, gwargwadon zunubinku. Na rantse da Allah a wannan babin ba abin da za ku karanta ku samu lada. Ku dinga aiwatar da alƙur'ani, kuna jan akalan shi wajen abu ɓataccen al'amari, wajen al'amari na shedanci. Mun haɗa siyasa da Qur'ani. Wagga tsinannen siyasa ina alaƙa ta da addini? Shi wanda kuke karewa ne alaƙa shi da addini, me dangantaka shi da addini? Wannan tsinannen mulkin ne alaƙa shi da addini. Saboda haka wallahi in kuna cin ƙasa ku kiyaye ta shuri. Yadda kuma wannan bawa Allah kun kaja har ya zo ya ci, ya zagi Allah, ya ci mutuncin Qur'ani, ya zagi Qur'ani. Allah ya isa, wallahi ba mu yahe muku ba. Bakin cikin nan da kuka tura mana, Allah sa ya ƙare ga kanku baki ɗaya. Kuma shi wannan matashin hukunci shike nan, hukuncin da muka faɗa, hukuncin shi hukuncin kisa ne. Muna kira ga gwamnati ta ɗau mataki akan wannan yaron. Ya riga ya zagi Allah, zagin Allah yana ɗaya daga cikin da Qur'ani, zagi yana ɗaya daga cikin ridda, kuma sannan yana da hukuncin a kashe shi ba saɓani cikin kisan shi, dukkan wanda yake zagin Allah. Kuma ya zagi Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine hukuncin shi. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Muna kira ga samari su dinga iya bakin su, ku dinga cewa in za ku mai da raddi, za ku mai da mutane martani, ku dinga fahimtar su da abubuwan da suke faɗa. Dan rubbama da yawa zaka ga wasu suna mai da martani, abin da ma kake faɗa ba su ma fahimce shi ba ma. Dan zaka ji raddi inda yayi daban, inda ma abin da kai kake nufi ma daban ne, ba su ma fahimci abin ba, suke hauka. Saboda haka Allah ka ba mu lada, abinda Allah ka shirya da zakatanmu, Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah wa'annan shugabannin Allah ka dammare mana su, Allah ka kaskantar da su, ka kawo mana shugabanni na ƙwarai. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasashenmu, Allah ka gyara zukatanmu, kuma daidanmu Allah ka ba mu lada, abinda muka kuskure muka ɓata Allah ka yafe mana.